Wata sabuwa game da kisan da aka yi wa 'yan Arewa a cikin Najeriya, mutane 16 nan da aka huna su wato a jihar Ondo. A yanzu dai abin da yake trending a social media kenan, inda mai girma shugaban kasa ya fito ya ce a gaggauta wato kama wa'annan mutanen da suka aikata wannan kisan. Duda ma har yanzu ba a san suwaye ba, kuma ba a cimma matsaya game da wannan aikin ba. Shi ma shugaban wato jihar ta Ondo ya fito ya yi magana, gwamnan ya ce a gaggauta a hukunta wa'annan wanda suka kashe matafiya 'yan arewacin Najeriya mutum 16. Abin da ya munana wa mutane, inda sanadiyar karkuna su suka yi ta taya bacin dukan da suka musu da kuma daddaure shi da suka yi wato da waya. Kamar yadda kuka sani dai, wannan tasha ta mu ta Hausa Best TV, sai kuma ta gona subscribe sannan ku danna mana alamar gararo sanarwa da sanar da ku da zaran sabon bidiyo. Wannan tasha ta mu yanzu za ta fara kawo muku sharhi sabbi wato da abubuwan da suke faruwa a duniya da arewacin Najeriya har ma da masana'antar Kannywood. A yanzu dai manya-manya wato jigadigan kasar nan na Najeriya irin su wato Rabi Musa Tonkoso, su Sheikh Ali Isa Fantami da duk wasu masu riko da adafin iko na wannan kasar sun fito sun yi magana domin nuna alhini da kuma so su dau mataki game da wannan wanda suka aikata wannan abun, sabida abu ne mummuna, ba abu bane mai dadi, ta yanda kawai matafiya ne mafarauta hanya ce ta kai su ficewa har aka kashe su bacin an daure su kuma aka yi amfani da wuta domin musu azabar kisa. Abba Hikima ma wato shahararren dan jaridan nan shi ma ya fito ya bada albarkacin bakinsa game da wato abin da aka aikata da sun bella garadanci da duwa na su Jafar manya-manyan wato 'yan jaridar Najeriya. Kamar inda kuka sani dai a nan za mu kamo ƙarshen wannan bidiyo. Idan wannan ne farkon ziyartar wannan tasha ta mu, barka kar ku manta dai kuma na subscribe sannan kuma ku danna mana alamar kararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mu dora sabon bidiyo. Mun gode.